Idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Rainbow Television International muryar Afirka. Sabuwar tashar talabijin domin ƴan Afirka. A Rainbow Television mun tanadar muku da shirye-shirye masu gamsarwa, ilmantarwa da kuma nishadantarwa. Babban burinmu shine bunƙasa harshen Hausa da kuma dangoginsa. Don haka idan kuna buƙatar hakan to sai ku kasance da gidan talabijin na Rainbow a koda yaushe. Ina ƴan kasuwa, kamfanonuwa da sauran ma'aikatan gwamnati. To ku zaburo kai tsaye domin baje hajojinku domin mai tallashi ke da riba. Haka kuma mun tanadar muku da shirye-shirye da kuma filaye na musamman domin daukar nauyi da kuma baje hajojinku. Dan karin bayani, sai a nemi a lamba 26 Just Street, Area 3, Garki, Abuja. Lambar waya 0803-6601-78 ko 0803-6961. Rainbow Television International, rayayyar hanyar sanin al'adun gargajiya na 'yan uwa bakaken fata.